aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Allahu kaliki sarki na kai min hikima ta rana waƙar gidan biki ko suna ko wakar masoyan juna duk wadda aka zo a kasar mu kwarai ana faɗi ta suna. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Hakikanin batun tambayewa in ka ji ba ka ce wawa za ka tai kana faɗin kai kewa baitin fa ba na yin gaggawa yan boyi ne kuje mai yaka da na doka tambarin sun yi rawa. Bawa yana da zancen zuci balle a ce da shi yayi kunci saukin sa in ya kwanta bacci sannan ya daina zancen zuci in ya tashi sai kuji mafarkin shi ya kai shi Saudiya ko Bauchi. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Zuciyar ka ke aje gaskiya bakin ka ya ta zancen karyar ka ke zamowa kaya wata ran ka zo kana jin kunya ku yi mana uzuri don Allah kar ku ce da ni ne karya. Abin da ke taba na zuci ko da ina cikin yin barci sannan ya sa da zancen zuci har ma ta kai ina jin kunci yau zan faɗe shi ne ko da fa kasar mu zai hano wani bacci. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Manyan mu ba ku yi mana daidai talakawa na ta wayo mu dai baccin mu ba mu yin sa daidai zuciyar mu na cikin rudu dai Allahu kaliki kai mana maganin su har su gano daidai. Kasar mu ta riga dai suna satar mutum dare ko rana ko abin da ke magona manyan mu ba su so fatona. Allahu kaliki roƙon mu ka gyara lamarin wata rana. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Allahu kaliki ka banna mana lokacin bari kai min lamani mai karfi a faɗan ƙauye gari waka ta sa na je inda tunani ba ya kai ni ko a mafarki. Kai abin fada sai makiya su fada su jaddada siya da lamarin yaje inda wasu su za su ci su je kai dai to ba za na yi shi ba in Allah ya so a ji ni zan daidai. Hakikanin batu za ba ku ji shi amma sai nan gaba domin masoya na san man kyauta har ma na rarraba kyautar su zan fada domin ta hadu gun yaban ta na sadan ba. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka. Allah muna roƙonka ka tsare mu da aikata shirka mu zam ko da yaushe muna tsoronka.